Ai kofo wannan masana ce alajina. Assalamu alaikum. Madam Fari. Assalamu alaikum. Sweetheart. Baby. Salam. Hey. Ko sai na shiga ba. Baby. Kina sa kin sa ina ta kuwa ina ta baby ba ki ji na. Gara in tantance wa ta yi. Baby ake ciki kwana biyu kin boye shiru na. Ina zaune wala gida wala ba mu da wuta ma nace to bari in taya wasu faban ɗin aboki na ni ɗage karanki wala. Ya shigo. Lahiya. Ai in ga maka samu akai. To Allah ta samu. To shikenan ka zauna nan kana ganin kamar wasa ne. Ake ciki ni Allah ba ya faɗa min jiya. Ba na ga kwanaki ba wannan ya fita ritaya ba. Ce ya ritaya. A'a. Ai ba ma ritaya ban ga maka kuɗin sun zo. To Allah sun zo. Ai cewa ya ma zai siya min aiki. Sannan kuma aiki ko nawa yake in yi ma. Shi yasa na kira ka. Saboda yanzu tsakanina ni da kai ka san ai babu koyo yanzu ai ko. Kin sani mana ba yau na ba wala. To wanda zan nemi shawara gare shi bai wuce kai ne ka sani ko? Shi yasa na kira ka yanzu saboda yanzu cikin mutanen ka nake so ka bincika min wanne ne kasancewa za mu samu afa hannun shi. Ko nawa take za a biya? Baby ki san Allah guda ko kin kawo kuka gidan mutuwa. A ce Allah. Baby aiki kin gama samu. Na samu. Wallahi baby aiki kin samu. Wato maka yake hukunci na samu. Akwai wani mai gidana yayan shi commissioner of education na. Alhamdulillah Kiji ana commissioner of education. Wallahi baby yanzu kisa za a yi. Ki sa matsala. Yanzu dai ba shi ba kira mana mu jiya. Baby okay ba matsala bari in kira shi. Madam Fari. Bangis. Don Allah tuho gidan su Sumayya. Ina kwanan nan ta bayan transformer nan in ka shigo ka kudan nan ina wajen nan. Awo da ka to kana gani na. Sai ka to gashi nan te in ce miki wai kin kawo kuka gidan mutuwa. Ai baby kina jina ko duniyar gaban ga abin da bai yi miki wallahi. Sai ya haƙari na wallahi. Na sani ai shi yasa na kira ka. Kake samu matsala yanzu za Shi da hamfa. Amin. Dan siyasan da bashi sadaka Allah haɗa shi da hamfa. Amin. Mai dukiyan da dan halakin ya to. Ya ne? Sai oga. Ka kira ni wallahi lafiya lau wallahi hankali na tashi ka ce min in to yanzu. Wallahi sumi ta kira ni wallahi ni ma ina gida hankali na ta ce na austo na abuna. Allah sa dai Ashe baban tuna ya ritaya. Ta kaso a samu mata offer ta aiki. Sai ce mata ta kawo kuka gidan mutuwa. Shina yace bari in kira ka to sai mu sanya za. Wannan aikin mu na ai NC gare ta ko digiri. La uga SC na gare ta. To lahiya launa ka san dama ya nake bayani ko? Magaji na shi a commissioner of education. A in dai magana aiki na irin na harkar ilimi wannan ba matsala bane. Yanzu a bada 100 to saboda ka san mutane da yawa suna bukata amma kai saboda kai babu ma wani abu da za tsaya yi shaf gobe mata na iya fara hita aiki. A dan dai duba ji a rage mu. Ba matsala yanzu nawa za a samu kasa? Yanzu gaskiya za a iya samun je 50,000. 50,000. To shikenan ki yanzu ki kawo 50,000 din da takardu gobe ma zan faɗa mai inda zaki fara aiki gobe. Uga mun gode ha. A ka san ana tare da kai ana lahiya launa. An zama ɗaya. ai kofo wannan masana ce alajina. Kasan baban ni duk inda samu yake nan nake. Da an kai ka san mai kai kamar ka san na buro. Nigeria we are dream killer. Madam Fari. Ba so kuna tsaye. A ba matsala. Ba matsala. Ba matsala. Ai baby zaman kina maka. Okay. Ka wala ashe tana da ma kokari wala. Tana da kokari wala. Maki mai kyau. Yanzu ga shi nan 10,000 ne. Ha baby 10,000. Rike mana tukunna sai mu yi magana ko. Wannan ATM card ɗina ne don Allah in ka cire ta da wannan. Baby na taba ci amana ki. A'a, shin yanzu magana cin amana ni nace idan ka cire ka dawo min da shi saboda ka san ba a wasa da shi ai ko. Okay ba matsala. To sai ka sa pin ɗin ka kira ni gaba zan gaya maka pin ɗin sai ku cire 40,000 ɗin shi ne a ciki. 40,000 a ciki. Imana. In Ba ka kira matsala. na zan gaya maka pin ɗin. Ba matsala. Okay baby. Ba matsala. Sumai. Sai an jima. Sumai. Sai an jima. Okay baby sai an jima. Sai mu yi waya. Ki kula ha. ai kofo wannan masana ce alajina. Okay. Madam Fari. Sana'a sa'a rashin sana'a sata na tsaya ga annabi Muhammad. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam mata. Lafiya, malam. Lafiya lau. Sannu. Yau wasan. Okay, ta. Da kyau.
Na 1000 ko na 2000? A'a, na naira 100 dai. A ta gani babbar yarinya ce ke. A ina babbar yarinya kuma. Ina ari? Na 100 kawai ina dai son dan ji baki na motsa. Abun ba sai an yi a hankali wallahi. Kisan kaya sun yi tsada wallahi. Daɗi dai gare amma dai sai ga an yi tsada yana abubuwan ne. To wallahi kuwa. Gaskiya ayo to lalle yarce na gode kwarai. Me kyau ne kamun jiya sai ne ai. Ai me kyau ne riba da kyau wallahi. Malam. Eh? Ina ka samu takardun gano dan Allah. Wayo wasu samari suka biyo ne suka sai da min su. Suka ce ina kunsa kihi. Ina zuwa. A'a, kuma me ya haɗu ta takardun? Uga, sumai. Kiran kana kai. Ba za ki na Wai kana min baka canza wanga layi ba. Wallahi ban Kai canza kana shi so haka wani fa ka ciro wanga layi ba na wada ma boy. Madan fari, hampak ne, mayaudari, hampak ne, dan 419. Nambar da kika kira ta daina aiki a yanzu. Ki ƙara gwadawa bayan shekara 2. Mai sa hawan jini. What? Ba san ko ni wace ce ba shi yasa. Sun manta ne babana ya ritaya ya na so da su musu wannan wulakancin. Malam takarduna ne fa aka zo aka saida maka fa na makaranta. Inna lillahi su kuma me haɗa su takardun su kina makaranta? Kaka da ba komai. To ba ki ɗauki yin bawa. Na gode. To ga kuɗin ki. Allah hada shi da amfani. Mutane babu gaskiya. Motar da bata da wanki Allah